Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu turawa in shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce ko ta ƙasa da ƙasa ko ta cikin gida da muke dafa ma muke ba ta goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmumuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu, manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka, kai har ma a China. Mu dai dubararmu ita ce mu iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take in shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka, tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfado, ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta yace sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka, arzikinta ne kawai suke so.